الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله. إنما الله سبحانه وتعالى وديا da ya bamu koshin lafiya ya bamu ikon halartar wannan taro na karatun alqur'ani mai girma mai albarka alhamdulillah mu dai an aika mu sako ne hajiya her excellency hajiya Hafsat Ubasani uwa goyen marayu hadimatul qur'an ta umurce mu da mu halarci wannan gaggarumin taro na karatun alqur'ani mai girma. Yayin da muka shigo wannan wuri, akwai matukar abin da ya bani sha'awa, domin kowane bawa idan ya shigo wurin karatun alqur'ani, kowane damuwa yake da shi a cikin zukatan shi, wallahi sai ya ji Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mai. Yayin da na shigo wurin nan, babu abin da ya burge ni, ya bani sha'awa irin yanda karatun na ga ya tafi tare da matan aure da yara 'yan mata. Kamar yanda malamin da yake gabatar da su yake cewa, mu yi ƙoƙari mata karkice kin yi aure, ki zauna gida daga girki sai wasu abubuwa. Wato mutum bai samun tsira face sai yaron gumu karatun alqur'ani mai girma. A takaice, saboda gudun fitan lokaci, bari in dan yi tsokaci kaɗan akan darajoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin alqur'ani sura ta 35 aya ta 29. Kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yace yarjuna tijaratan lan tabu. Wato lalle waɗanda suka kasance suna tilawan littafin Allah, suka kasance masu karatun alqur'ani, suka tsaida sallah, suka yi shi a kan lokaci, suka ba shi hukunnan shi, suka ba su rukunnan shi, to Allah su sannan bayan rukunnan da suka bada, suka ciyar daga abin da Allah ya azurta su da shi, suka ciyar daga dukiyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi. A bayyane ne ko a koye ne, liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi. Allah subhanahu yarjuna tijaratan lan tabur, afwan, suna fatan wani kasuwanci ne wanda ba a tasgaro a cikin shi kuma ba a asara a wannan kasuwancin. Wato kamar wanda suka kasance masu karatun alqur'ani ne kuma sun tsaida sallah, sannan suna ciyarwa daga dukiyoyinsu, suna aikin Allah da shi, wato ba za su taɓa asara a rayuwarsu ba. Yace liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Waɗannan waɗanda suka aikata wannan aiki su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai cika musu ladansu, sannan kuma ya ƙara musu daga cikin falalan shi. A cikin wannan falala da ake magana da zai ƙara musu, ana cewa za su gan shi, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Innahu ghafurun shakur,
lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne mai yawan godewa ne. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mafi alherin ku shine wanda ya karanta al-Qur'ani kuma ya koyar da shi. Ya Ubangiji Allah ka sa mu zama makaranta al-Qur'ani. Ya Allah muna roƙonka da ka sa mu yi tarayya a cikin wannan lada. Waɗannan ɗalibai Her Excellency Hajiya Hafsat Ubasani ta ce in gabatar da wannan gare su, tana musu addu'a, Allah ya sa musu albarka, Allah ya marayuwansu albarka. Sannan ta ce mun in jawo musu hankalinsu akan karatun addini. Yau mun yi sauka, mun sauke Alƙur'ani. Wata idan ta tafi gida ta tafi kenan. A gaskiya babu wani magana karatu, ai magana ai na sauke, sai ta faɗa tun shekaran da ta sauke, tun yaushe na sauke Ƙur'ani. Wanda in kika bar shi zai bar ki. Shi karatun Alƙur'ani ana yin shi ne minal mahadi ilal lahadi. Shi karatun Alƙur'ani kana fara shi na addini daga zanin goyonka ne zuwa zanin kwanciyanka na kabari. Amma yau kin yi karatu, na yi karatu, na koma gida, na koma ba tilawa, babu wani abu. Wallahi yanda kika bar shi zai barki. Wallahi yanda kika bar shi zai barki. To ina jawo hankalinku, ita ta aike ni da isar da wannan sako cewa da Allah ku kiyaye, ku zama ma'abota neman ilimi. Saboda rayuwa sai da ilimi ake tafiya da shi. Fa subhanakallah, afwan, ta aiko ni sako ban gabatar ba, na nemi muku sallama. Ta aiko da sako ta ce in ba makaranta, kuma ta ce in gaya ma malaman makaranta Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi, majazan mata Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda ma ba su turo matansu Allah ya saka musu da alkhairi. Dalilin wannan abu ya sa su turo matansu karatu. Ta ce in ƙara da cewa muku Allah ya sa muku waɗannan ayyuka da kuke yi a cikin mizanil hasanat. Sannan ta aiko ni da saƙo ta ce in gabatar ma makaranta saƙo, ta ce in gabatar ma makaranta da fatan Allah ya ma Ƙur'ani albarka, Allah ya makaranta Alƙur'ani kai albarka. فسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر. Allah ku yi haƙuri. In ba dan ya nemi umarni in bayyana abin da ke ciki, in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yanayin yanda abu ya faɗo maka ba, wallahi ba za mu bada wannan abin a nan wurin ba. Saboda duk abin da za ka yi shi domin Allah, ka yi shi domin Allah. Ba mun bada ba ne, muna so mutane su yabe mu, muna neman yardan Allah ne a cikin wannan abu. Saboda haka ku yi haƙuri, ya nemi da cewa in bayyana me ke cikin wannan abu. Saƙo aka bani ba da cewa in bayyana abin da ke ciki ba. Allah ya haɗa mu a aljannar Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi ma ɗalibai wanda Allah ya sa suka yi zauƙar Ƙur'ani fatan alkhairi, ina masu addu'a Allah ya sa albarka a cikin abin da suka samu. Da wannan daman nake so in yi godiya ga miji ga iyata Muktar Lawal Hussein, wanda a cikin matan aure da suka samu sauka akwai iyata a ciki Zainab Sulaiman. To da wannan nake godiya ga wannan bawan Allah. Allah ya haɗa kowace mace da irin namiji irin Muktar Lawal Hussein. Mai jajircewa a wurin addini, mai jajircewa a wurin iyali, dare rana, safiya ruwa da rana. Da wannan nake godiya ga wannan bawan Allah, da mahaifiyarshi, da mahaifin shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Da wannan dama kuma nake amfani ga godiya ga wannan makaranta, Allah ya sanya baɗi yanzu mu zo mu iske makarantar nan ta fi haka.
dalibai da aka sauke mata Allah ya sa mu iske sun fi haka daliban da basu shiga makaranta ba wato iyayenmu maza Allah ubangiji ya ba su iko su ma su shiga wannan makaranta saboda na san Mallam Rabi'u ba zai yi kasa a guyuwa ba a wurin wannan assasa makaranta ga mazan aure ina roƙon Allah ya ba su ikon shiga shi kuma Mallam Allah ya ba shi ikon assasa wannan makaranta ta mazan aure da wannan dama kuma nake kokari in ce mun zo ne a madadin Hajiya Hafsat Ubasani ta so ta zo da kafahuwanta Allah ne kadai bai bata iko ba saboda tafiya da ta riske ta amma da wannan tace in miƙa muku godiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara ɗaukaka makarantar nan Allah kuma ya ƙara jagora akan dukkan al'arshin da aka daura akan Allah muna godiya Allah ya saka da alkhairi ai mana hakuri muna da wani uzurin na wani saukan shi ma saboda wasu uzurruka za mu tafi muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi Allah ya sa taro ya tashi lafiya Allah ya sa karatun ne a fani kowa da kowa assalamu alaikum.